Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna taskar marubuta. A madadin ni mai gabatarwa Sadiq Gentle nake cewa a yi sauraro lafiya, inda za mu faɗa cikin littafin mai suna Izza baiwar Allah, wanda Aisha Sada Macika ta rubuta. Babi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa bayan ya gama karanta wasiƙar da ta ajiye masa a kan gado, kasa miƙewa ya yi domin ya tsinci kansa ne tamkar wani zautacce, irin mahaukatan nan sabon kamu. Komai ya rika dawo masa tamkar a mafarki, kuka yake yi sosai tamkar wani ƙaramin yaro. Ya tashi ya ja motarsa a guje sai gidan mahaifansa. Yana shiga mutanen gidan ko kallon su bai yi ba. Ƙannansa duk suna a babban falo suna shaƙatawa, suna fira, suna gaishe su amma bai kai hankalinsa gare su ba. Ya yi wucewarsa ɗakin mahaifiyarsa. Kasa gaishe ta yayi sai wani sabon kukan da ya zo masa. Kyakkyawan dattijuwar mai suna Hajiya Maryam Hallajani, wanda mutane suka fi saninta da Hajiya Jani, ta ce, Affan, kukan ya isa haka, me ya faru? Waye ya mutu? Yi man magana, Affan. Cikin rawan murya, maganar ba ta fita sosai, ya ce, Hajiya ta tafi ta bar ni. Ashe duk zaman da muke ba so na take ba, ta munafunce ni, ta yaudare ni, ta cuce ni. Hajiya, na shiga uku, ta yi ƙoƙarin tarwatsa rayuwata da ta ‘yan uwana. Allah ya isa ban yafe ba. Ta ce, Affan, ban gane abin da kake magana a kai ba. Wace ce ta tafi? Ya ce, ba wata bace face Izza. Cikin ɗimuwa da tashin hankali da kuma fargaba, Hajiya Jani ta miƙe ta cire gilas ɗin da ke fuskarta ta ce, What? Garin yaya? Ina ta tafi? Me ya faru? Affan bai iya ce mata komai ba, sai dai ya miƙa mata takarda ya ce, duk abin da ya faru yana cikin wannan mummunan takardar. Hajiya Izza ta tafi ta bar ni ne domin bin saurayinta, wanda ta yi niyyar cutata domin shi. Allah ya isa. Da ƙyar Hajiya Jani ta iya komawa ta zauna game da karɓar takardar tana karantawa. Munanan kalaman da ke cikin takardar ne yasa ta kasa ci gaba da karanta ta. Ta dubi Affan da ke ta sharɓan kuka ta ce, yanzu duk irin soyayya da halaccin da na yi ma yarinyar nan, sakayyar da za ta yi man kenan? Wani zazzafan hawaye ya zubo mata. Ta ce, shi kenan, ka daina kuka, Affan. Ai shi Allah baya bacci, kuma zai yi maka sakayya tun a duniya. Za ta ga yadda za ta ƙare. Suna zaune a cikin ɗakin, sai ga ƙanwansa mai bi masa, Zulaiha, ta shigo. Ta ja burki domin ganin yanayin da suke ciki kamar an yi mutuwa. Ta ce, Hajiya, lafiya? Yaya aka yi, me ke faruwa? Hajiya Jani kawai takaddan ta iya miƙa mata ba tare da ta ce uffan ba. Bayan da ta gama karantawa, sai ta ce, ai dama na san za a rina, shi yasa na yi ku fahimci cewa wannan yarinyar ba 'yar goyo ba ce, kuka ƙi fahimta ta. Yau dai gashi gaskiya ta yi halinta, munafuka, in Allah ya yarda sai ta wulaƙanta. Su dai kan babu wanda ya iya cewa komai. Bayan tafiyar matarsa, sai da ya yi shekara 3 gam baya kula 'yan mata, bare ya yi maganan aure. Abin na damun Hajiya Jani. Sai suka yanke shawara ita da Zulaiha akan cewa a jona shi da ƙawar ita Zulaiha mai suna Rumaisa. Haka kuwa suka yi. Tun baya kulawa har ya fara sonta, domin yarinyar tana da shiga rai kuma tana son sa sosai. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Soyayyarsu ta yi ƙarfi sosai. Suna son junansu. Affan bai haɗa kowa da Rumaisa ba, amma har lokacin idan ya tuna Izza, zuciyarsa tana sosuwa da yawa domin ya so ta kamar ransa. Bai dace da hukuncin da ta yi masa ba. Rumaisa ta sha faɗa masa cewa ita tana da kishi, ba za ta iya zama da kishiya ba. Idan har ya san cewa daga ita babu wata, to tabbas za ta aure sa. Amma idan ko zai ƙara aure, to gaskiya duk da irin son da take masa, gara ta haƙura. A take ya yi mata alƙawarin da ita kaɗai zai ƙare rayuwarsa, domin shi daman ba mai ra'ayin mata biyu ba ne. Shekaran Izza 5 da tafiya, aka yi bikin Affan da Rumaisa. An sha shagali iya shagali. Washe garin ranar da aka kai amarya, ranar walima kenan. Gidan Affan ya cika makil, danginsa da kowa na murna ana ta shagali, wanda ƙanwarsa ɗaya wadda bata so auren ba, wato Ruƙayya, domin ita bacin da Hajiya Jani ta takura mata, da ba za ta zo gidan yayan nata ba ma. Mutane na ta annashuwa ana jin daɗi. Sai kawai aka ga wata mata ta shigo cuku-cuku da ita, tare da wata yarinya a riƙe a hannunta wadda za ta kai shekara 4. Kallo kuma sai ya koma sama.
shaho ya ɗauki giwa. Dukkan mutanen gidan sai aka tsaya ana kallonta. Rukayya da ke gefe guda ta taso a hankali ta ƙaraso inda take, tana kallonta cike da mamaki tana ƙoƙarin tuno wani abu. Take ta zo dab da ita, ta ɗan nuna ta da yatsa ta ce, Anti Izza, ke ce kuwa? Izza ta fashe da wani kuka mai tsuma zuciya. Ta ce, Ni ce Rukayya, wallahi ni ce. Ita ma Rukayya kuka ta hauyi ta rungume ta. Zulaiha ashe tana jin haka, ta kira yayan nasu sai gashi ya shigo. Cikin sauri da jin daɗi, Izza ta matso inda yake za ta riƙe shi. Ya dakatar da ita ya ce, Dakata, wace ce ki? Ta ɗan ja da baya cike da mamaki. Ta ce, Baka gane ni ba? Affan, ni ce fa matarka Izza. Wannan kuma da nake riƙe da ita, yakka ce. Ranar da nake ƙoƙarin sanar maka ina da juna biyu, ita ce ranar da aka sace ni. Affan mun sha wuya. Kuka ya ci ƙarfinta ta ƙara matsosa, ya ture ta ya ce, Ƙarya kike munafuka. Rumaisa ta buɗe lullubin da ke kanta ta ƙara wurinsu ta ce, Affan wace ce wannan? Ya ce, Ita ce tsohuwar matata, wadda na tsani koda mai sunanta ne wato Izza. Izza ta zaro ido, gami da zubar da hawaye, masu zafi ta ce, Affan, tsohuwar matarka fa ka ce, wacce ka tsana. To, godiya ta musamman ga ɗumbin masu sauraro a madadin ni mai karantawa Sadiq Gentle tare da kuma wanda ya ɗaukan mun shirin wato El Hassan da kuma ita maduga shirin wacce ta rubuta littafin wato Hajiya Aisha Sada Macuka, muke cewa a biyo mu cikin shirinmu na gaba don jin yadda za ta kaya tsakanin Affan da tsohuwar matarsa a yadda ya ce wato Izza da kuma amaryarsa wato Rumaisa. Shin Affan zai karɓi 'yar da Izza take ikirarin tasa ce bayan ta gudu ta basa tsawon shekaru 5? Anya kuwa? Shin wane ne mai gaskiya a ciki? Affan ne mai gaskiya da ya ce Izza guduwa ta yi domin ta bi saurayinta? Ko kuwa Izza ce mai gaskiya da ta ce sace ta aka yi a ranar da take shirin faɗa masa cewa tana da juna biyu? Affan a halin yanzu ya ƙaryata cewa ba 'yarsa ba ce. Amma idan muka duba ta wata fuskar, za mu ga cewa yarinyar an ce bata wuce shekara 4 ba, kuma shekaru 5 kenan da ɓacewar Izza, ko kuma mu ce guduwarta kamar yadda Affan ɗin ya ɗauka. To a biyo mu a cikin shirinmu na gaba don jin yadda za ta kaya.